wanda wannan wutan ba shiga zai ya fita ba remedial bane, dangoma zai a cikin ta, da shi da Fir'auna da su Hamana su Karuna su Abu Jahal da sauran manya-manyan kafiran duniya yanda za su dangoma a cikin wutan jahannama, wallahi haka zaka dangoma cikin wannan wutan. Allah ka kare mu. Bayan haka wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ta'ala kuma yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, ya tsine mashi, wa adda lahu azaban azima, sannan kuma Allah yayi mashi tattalin azaba wacce take mai girman gaske. A cikin wannan aya zamu fahimci abubuwa guda uku. Na farko, bayan kisan ran da mutum yayi, to in kana tattaunawa da wanda suke irin wannan ɗabi'a za su gaya maka cewa wallahi ba su da farin ciki a rayuwarsu, saboda tun farko Allah yayi fushi da kai, wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah ya tabbata akan shi tun daga nan gidan duniya har kiyama. Babu tabewa a matsayinka na musulmi a ce Allah yana fushi da kai, wallahi kai hasara. Na biyu, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. Ku gaya mu wani mutum kwaya ɗaya da Allah ya tsine mai da zai albarka, wallahi babu shi. Allah ka kare mu. Narko azaba ta uku, wa adda lahu azaban azima, Allah ya tanadar mishi azaba mai girma. Allah ya kare mu. Aya ta biyu, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Allah ta'ala ya ce, mumini shine wanda allazina la yad'una ma Allah ilahan akhar, baya taba hada Allah da wani, duk yanda rayuwa za ta juya, duk irin jarabawan da zai samu, duk irin musiban da za ta same shi a cikin dukiyansa, cikin kasuwancin shi, cikin iyalansa, a ofis ne, wurin aiki, dan siyasa ne, mai sarauta ne, kowane irin hali yake ciki, wallahi ba zai taɓa yin shirka ga Allah subhanahu wata'ala ba. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sannan ba za ka taɓa samun shi a cikin mutanen da suke kashe rai wanda ba ta da haƙƙin komai akan ta ba. Wala yaznun, Allah ta'ala ya ce kuma ba za su taɓa yin zina ba, ba za ka taɓa samun su a cikin mazinata ba. Allah ya ce, wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, yalqa athama, zai fada wata azaba mai tsanani tare da uquba mai tsanani. Allah ya ce, bayan wannan azaban yudha'af lahu al'azab, za a rubanya masa azaba bayan azaba, azaba kan azaba. Yawmul qiyama, a ranar alqiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dangoma cikin wannan wutan yana mai wulakanci, yana mai kaskanci. Saboda mene? Aljaza'u, wani abu mai hadari ya soke dan uwansa musulmi saboda waya, ya sa adda ya sara dan uwansa musulmi saboda mashin, ya sa wuka ya harba dan uwansa musulmi saboda zai karbi motarsa, ya tara mutane a hanya suna tafiya kan hanya, ya sa bindiga ya harbe su, harsashi zai tsaye da motar. Wanda ya mutu ya mutu, wanda bai mutu ba a kwashe su ai daji da su. Allah ka kare mu. To Allah ya ce wanda suke wannan tabbas hakika za su dangoma cikin wutan jahannama. Duk wanda ya mutu kan irin wannan tafarkin,
wallahi ba ya da wani sakamako sai wuta. Wutan jahannama tana nan tana jiransa. Sai Allah ya togaciya yace illa man taba, domin Allah subhanahu wata'ala mai gafara ne. Allah subhanahu wata'ala mai rahama ne. Allah subhanahu wata'ala mai jin kai ne. Gafaran Allah da rahamansa da jin kansa wallahi tabuwa yi fushinsa. Kisa yace wa rahmati wasi'at kullu shay. Rahman Allah ta yalwaci komai kai ranar alkiyama. Shaidan da kansa zai ce, saboda yanda zai ga Allah yana gafarta ma bayinsa, har shaidan zai tsammanin gafaran Allah za ta shafe shi. Saboda Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. To duk zunubin da ka aikata, duk girman zunubin da kai in dai ka tuba, to Allah ai ba ruwansa. Duk girman zunubinka in dai kai tuba mai kyau tare da ikhlasi, to wallahi Allah ta'ala zai karɓi wannan tuban naka. Shi yasa Allah ce illa man taba wa amana, bayan ya tuba kuma yayi imani, domin san da yake kan wannan aikin babu imani a tare da shi, to ya dawo kan imaninsa. Wa amila amalan saliha, sannan kuma yayi aiki mai kyau. Allah ce innal hasanat yuzhibna as-sayyi'at. Shi miyagun ayyuka, laifuffuka da yawa idan ka tuba, to sai ka biyo su wa atbi'us sayyihatil hasanati tamhuha. Miyagun ayyuka, zunubai, to ayyuka masu kyau ne suke biyo a baya sai su share su. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. A wata ayi kuma Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ta'ala zai mai da wannan aikin zunubin nasu gaba ɗayan shi saboda tsarkin tubansa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Zai mai da wannan zunubin wallahi ya koma lada. Akwai wata baiwar Allah da ta yi zina zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta yi zina, ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na aikata zina. Manzon Allah ya kauda kai. Ta ƙara zagayowa ta nan, ya Rasulullahi na yi zina. Ya ƙara juyawa, ta sake dawowa. Manzon Allah ya ce wannan matar lafiyanta kuwa? Tana da taɓin hankali? Aka ce lafiyanta kalau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta dai ta ci gaba da shayar da wannan yaron. Bayan ta gama shayar da wannan yaron, ta dawo. Ku duba, ta fa san ukuban da za a yi mata, amma saboda tsarkin tubanta ba ta kallon ukuban da za a yi mata. Ta dawo, manzo Allah ya sa aka karbi wannan yaron, yace aje a jefe ta. Bayan an jefe ta, wasu bayan Allah suka koma gefe suna gutsuru tsoma, kun san mutane suna gutsuru tsoma akan ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnan su, ya musu tsawa, yace ina rantse muku da wanda raina ke hannunsa, da za a raba tuban matan nan zuwa ga mutanen Madina gabaki ɗaya ta ishe su. Allah ka gafarta mana. So da ka duk zanubin bawa. Shi yasa wani hadisul qudsi manzon Allah ta'ala yake cewa ya ibn adam law balagat zunubuka anana sama, inda zunubinka za su tozo su kololuwa saboda girman zunubin haya ta sararin samaniya. Allah ya ce summa astaghfartani, sannan ka nemi tuba, ka nemi gafaran Allah, kai tuba kan zunubanka. Allah ya ce gafartu laka wala ubali, wallahi zan gafarta ma ba tare da na damu ba. Allah ka gafarta mana. Allah ta'ala ya ce min ajli zalika, sabida dalilin haka, katabna ala bani Isra'il, na wajafta kuma na rubuta akan bani Isra'il, annahu man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai guda ɗaya, bi ghairi nafs, ba tare da wani haƙƙi ba tare da komai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, aw fasadin fil ard, ko kuma ya banna a ban ƙasa, dan fashi da makami ne, barawo ne, mai satan kajin mutane, mai yankan aljihu ne, mai satan waya ne, mai kwashe kuɗin mutane ne a office. Fasadin fil ard, Allah ya ce fa ka'annama qatala an-nasa jami'a,
to wallahi kamar ya kashe mutanen duniya baki ɗaya ne. Yanzu wannan mutanen na Maraban Jos da suka kashe wannan baiwar Allah malama Ummul Khair, Allah ya gafarta mata, Allah ka karɓa tubanta, Allah ka yafe mata, ka sa aljanna makoma a gare ta. Wallahi sun aikata babban zunubi, sun aikata babban zunubin da in ba su yi wasa ba wallahi zai kai su ga jahannama. Kashe wannan ran kwaya ɗaya, Allah ya ce wallahi kaman ka kashe ran duniya ne baki ɗaya. Baiwar Allah fa ta fito za ta tafi karatu wajen muhadara, ta saka dogon hijabi da niqabinta, ta tadda yara akan titi take tambayan su ina ne wurin muhadaran nan. Yara suka yi ihu, wasu mata ƴan uwanta wasu ma suka sa ihu. Ba ku ga wannan mata da buhu ba, ba ku ganta da wasu yara ta taho da su ba, ba ku ganta da wani laifi wanda ya tabbatar da cewa barauniya bace. A'a to misali ma a kaddara an ganta da yara, shin zartar da hadi na hannun jama'a ne? Hukunci na hannun mutane ne? Hukunci na hannun wane ne? Ina hannun hukuma. Haka suka sa ihu akai kan wannan mata. Allah ya taimaki wani bawan Allah ya zo ya anshe ta a hannunsu, ya tafi da ita gidansa ya ɓoye ta. Amma saboda kidahumancin mutanenmu, saboda jahilcin mutanenmu, da rashin tausayin mutanenmu, da tsananin rashin imanin mutanenmu, ƴan uwarka musulmi, mutane suka zo suka yi gungun gidan wannan bawan Allah. Ya ga abu yana nema ya ci tara, ya fi ƙarfinsa. Ya kirawo mijinta a waya, yana cikin gari, mijin ya kira abokinsa a waya, ya ce dan Allah ga halin da iyalina take ciki, ka je ka taimaka min kafin na zo. Ya je suka ɗauki wannan mata suka kai ta police station, hannun jami'an tsaro, jami'an da suke kula da lafiyanmu da dukiyanmu, suke tsaron rayukanmu, wanda duk a halin da kake ciki in ka faɗa hannunsu gani kake kaman ka sha, gani kake kaman ka tsira, gani kake ka zo wata mafaka. Haka suka ce suka damka ta a hannun wannan jami'in tsaro DPO na wannan station din. Mutane suka taru, aka dinga jifa a police station din nan, suka dinga zage-zage. Malaminta na san shi, Malam Wali, wallahi malami ne shahararre ne da'awa, yana da makaranta kabgar Maraban Jos ba wanda bai san shi ba. Yanzu dan Allah ba su ga mutuncin wannan malamin ba, ba su kalli darajar shi da karantar da su da matansu da ƴaƴansu da yake yi ba. Yazo yana ce musu wannan mata ɗaliba ta ce, wannan mata wurin muhadara na za ta je, a lokacin fa muhadara yake yi, wurin karatun shi za ta zo. Yazo yana musu nasiha, ku ji tsoron Allah, wannan matan wurin muhadara na za ta je. Wallahi ba su kalle shi ba, suka dinga jifa, suka ce za su kona station din. Kuskuren da jami'in tsaron nan yayi shine mika wannan mata hannun wannan mutanen da wallahi shine mafi girman kuskuren da yi. A matsayinka na jami'in tsaro, ai gara ka salwantar da ranka akan kai sanadin mika wata baiwar Allah a kashe ta mutuwa ta wulakanci. ƴan uwanta suka zo, haka fa ya shigo, ya cire mata riga, ya cire mata hijabi, ya jawo hannunta, wata na ja, shi ma yana ja. Wani ya zo ya fusge hannunta, ya hankada ta, ya ce ga ta nan ku kashe ta. Dan Allah, dan girman Allah, wannan wani irin mutane ne. A gaban ƴan uwanta, gaban malaminta, gaban ƴan uwa musulmi, ina mahukunta, ina dattawan wannan anguwa, ina hakimai, ina dagatai, ina malamai, ina masu tsawatarwa, kuna ina wannan abun ya faru. Haka aka wani ya sa wani ya sa gora ya buga mata, la haula wala quwwata illa billahi al-azim. Wani ya dauko adda ya sara mata ta fadi, suka dinga jibgarta. Mashin ɗin wannan bawan Allah malaminta Malam Wali, haka aka ɗauko wannan mashin aka ɗaura a kanta aka banka mata wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin masifa ce dan Allah, wani irin azaba ne wannan. Ɗan uwanka musulmi ne zaka ma haka? To wallahi ko kafiri Allah bai daka mai haka ba.
wanda ba musulmi ba haramun ne ka kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Za mu ji a gaba me hukuncin wanda ya kashe kafirin amana, ba musulmi ba fa, kafirin amana me hukuncinsa, balle ka kashe rai tana kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ga kamalanta da hijabinta, ta ce wurin karatu za ta je, malaminta ya ce wurin muhadara za ta je, malamin islamiyya ce, ɗaliba ta ce, amma ba su kalli wannan darajar wannan bawan Allah ba. Aka suka sa wuta suka ƙona ta a gaban mutane. Sai da muna kira ga hukuma, muna kira ga gwamnatin jiha, lalle a bi kadin ran wannan baiwar Allah. Lalle a bi kadin ran wannan baiwar Allah. Na farko waɗanda suka yi aikata wannan mummunan aikin, na ga jiya da shekaran jiya an kama su, ana bincike a kansu. Na farko a tsaya a yi bincike mai kyau, wanda bai da laifi a sake shi, wanda aka tabbatar da hannunsa a ciki, lallai wajibi ne hukuma ta ɗau mataki a kansu. Rashin ɗaukan mataki kan irin wannan abubuwan shi ke ba da dama a ci gaba da zubar da jini ba gairi babu dalili. A zo masallaci a kashe mu, a je kasuwa a kashe mu, mutane suna cikin gidansu a zo a buɗe musu wuta. Kwanakin baya wata baiwar Allah ta kira Farfesa Masar Isa Yalwa, tana kuka yana bata ansa. Wasu da yawa kilan sun ji. Ta ce ‘yan ta'adda ne suka zo suka buɗe musu wuta, sai suka koma wani gefe suka tsira, tare da ita akwai ɗanta yana kuka yana ihu, sai ta toshe mai baki da hanci, saboda gudun duk inda suka ji motsi kai buɗe wuta suke yi, saboda tana tsoron kada ɗan yayi kuka su ji inda suke a buɗe musu wuta gaba ɗaya da suke wannan wurin a kashe su. Saboda haka ta ga cewa bari ta sadaukar da ran ɗanta. Ku duba duk tausayin uwa da ɗanta, haka ta toshe bakin ɗan nan nata, ta toshe hancinsa, yana har sai daidai ne motsi ya mutu. Tana tambaya me hukuncin ta wurin Allah subhanahu wataala. Wannan fa shine halin da arewa take ciki. Ina malamanmu, ina hukumominmu, ina gwamnoninmu na arewa, ina sanatocinmu, ina 'yan majalisunmu. Ina rantse muku da Allah, duk ran da aka zubar a bisa ganganci, a bisa rashin kulawa irin taku, wallahi sai kun ɗanɗani ukuba wurin Allah subhanahu wata'ala. Babu wani wanda zai tsira wurin Allah subhanahu wata'ala muddin aka baka jagorancin al'umma da sakacinka ka bari ana kashe su baka ɗau wani mataki ba, wallahi Allah ba zai bakku ba. Saboda haka wajibi ne malamai su ci gaba da karantarwa, a ci gaba da addu'o'i. Me yasa ba za a tashi a dukufa da addu'a ba? Wannan halin da muke ciki, me yasa ba za mu tashi mu dage da addu'a ba? Addu'a ce da kuma aiki za ta ba da mafita akan wannan musiba da muke ciki. Allah ka gafarta mana. Allah ta'ala ya ce wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Duk wanda ya raya rai kwaya daya, ka ji tausayinta, ka ji tausayin shi, wallahi kaman ka raya mutanen duniya baki ɗaya ne. Akwai wani babban malami a jihar Filato kwanakin baya ko shekarun baya da aka samu hatsaniya, wasu bayan Allah suka gudo, ba musulmai bane, amma saboda tausayin rai, jin kai na ɗan adam, yaga cewa bari ya ba su mafaka, domin in ya sake su mutanen gari za su kashe su, ba musulmai bane. Haka ya tseratar da rayuwar wannan bayan Allah. To wallahi girman ladansa wurin Allah subhanahu wataala kamar ya raye mutanen duniya baki ɗaya ne. Allah gafarta mana. Allah ta'ala ya ce wa izal mau'udatu su'ilat. Wannan yarinyar da aka turbuɗe ta a ƙasa da ranta, domin zamanin jahiliya Larabawa suna da wata ɗabi'a. Idan aka haifa musu ‘ya'ya mata, saboda gudun abun kunya,
da gudun talauci da kuma gudun kasu zo aurar da su ji kunya, sai su ɗauka wannan matan, su ɗauki wannan yarinyar su tafi daji su binne ta da ranta. To Allah ce wa izal mau'udatu su'ilat, wannan yarinyar za a tambaye ta ranar alkiyama. Bi ayyi zambin qutilat, wani laifi ne kika yi Allah, wani laifi ne kika yi musu suka kashe ki. Yanzu wannan matan ummul khair ranar alkiyama Allah zai tambaye ta. Waɗannan mutanen wani laifi ne ta muku kashe ta? Wani hujja kuke da shi wurin Allah subhanahu wata'ala da za ku tsayi da shaida cewa ga abin da ta yi kuka salwantar da rayuwarta? Irin wannan nawa aka yi? To wallahi duk wanda ya mutu da jini a hannunsa, duk wanda ya mutu da hakkin jini a wuyansa, wallahi ba shi da wani sakamako ranar kiyama sai wutan jahannama. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyi zambin a'zamu inda Allah ta'ala, wani laifi ne yafi girma a wurin Allah ta'ala? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تجعل لله ندا وهو خلقك، shine ka sanya ma Allah kishiya, kai shirka da Allah subhanahu wata'ala bayan shi ya halicce ka. Ba wani girman zunubi da ya kai kololuwa wurin Allah kamar shirka, wanda wannan ɗaya ne daga cikin laifuffukan da ya dilmiyar da mutane a wannan zamanin. Ba 'yan mata ba, ba zaurawa ba, ba matan aure ba, ba 'yan kasuwa ba, walau 'yan siyasa, jami'an gwamnati, haka kowa sai wanda Allah ya tsare kawai. Ga suna social media ma kana ganin boka zai zauna ana mai bidiyo yana tallan kasuwancin shi na bokanci a social media, ba sa ma ɓoyewa, ba sa jin kunya. To ba wani zanibi wurin Allah subhanahu wata'ala da yake da girma kamar shirka. Na biyu shine an taqtula waladaka khashyata an yut'ima ma'aka, ka salwantar da rai, ka kashe yaro ko yarinya saboda tsoron kar ya ci abinci tare da kai, ma'ana tsoron talauci. Wannan laifi ne, zunubi ne wanda yake yawo a cikinmu a yau. Wani saboda bai san haihuwa, haka za su yi ta rigima da matansa, ta yi ciki ya ce sai ta zubar da cikin nan, ta yi ciki ya ce wallahi sai ta zubar da shi. Shi bai shirya haihuwa ba, bai shirya karɓan haihuwa ba, saboda haka sai ya zubar da ciki. Cases nawa aka kawo? Suna da yawa, wanda kawai shi mijin wai shi ya gaji da haihuwa, ko kuma a'a bai shirya karɓan haihuwa ba yanzu, ya ce a je a zubar da wannan cikin. To duk wanda yake da wannan ɗabi'an ya sani, duk da malamai sun yi classification na wannan zunubin. Idan ciki yana sabo ne daga wata 1 zuwa wata 3, hukuncin shi daban. Daga wata 3 zuwa wata 6, daga wata 6 zuwa wata 9, hukuncin shi daban. Duk wanda ya zubar da ciki a lokacin da aka hura ma wannan rai, a lokacin da aka fitar da halittan wannan ran, kaman daga wata 6 kenan ko? To wallahi kaman ka kashe rai. Allah ka kare mu. Summa qala, sannan wannan bawan Allah ya ce summa ai, sai kuma wani zunubi ne ya Rasulullah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tuzani halilatu jarik, shine kai zina da matar makocinka. La haula wala quwwata illa billah. Idan zina laifi ne, to wannan ita ce zinan da tafi kowane laifi girma. Kai zina da matar makocinka? La haula wala quwwata illa billah. To wannan zinan tafi kowace zina hadari. Domin ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah zai yi gwanjan aikin da mutumin da yake zina da matan aure. Wallahi za a bude aikin ladansa, a kirawo mijin, a ce ka zo ga abin da matarka ta yi da wane, saboda haka ka diba duk abin da ya maka cikin aikinsa na lada. Manzon Allah ce kana tsammanin zai bar wani lada ko kwaya daya? Zai bari? Ba zai bari ba. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Fa anzala Allah ta'ala tasdiqaha, Allah madaukakin sarki
ya saukar da aya domin gasgata wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa la yaznun. Allah ya ce su ne waɗanda ba sa haɗa Allah da kowa, ba sa cuɗa bautan Allah subhanahu wata'ala da komai, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma ba sa kashe wata rai wacce Allah madaukakin sarki ya haramta a kashe ta illa bi haqq, sai da haƙƙinta, wala yaznun, kuma ba sa aikata zina. Allah ka tsare mana imanin. A wannan zamanin zina ta zama abin ado, zina ta zama ba komai ba, har wata za ta fito a social media saboda tana ganin ita iskancinta da rashin kunyanta ya kai har tana ganin ma mace ta zauna gidan aure ai ƙauyanci ne, mace ta zauna tana yi wa mijinta biyayya ƙauyanci ne. Ita tana ganin mace ta zauna ba ta da aure shi ne ya fi cancanta. Tana yawo ba ta wannan hotel ba ta wannan hotel, ba ta wannan ƙasa ba ta wannan ƙasa. Wai wannan ita ce wai take cewa zama gidan aure ba wani abu bane kawai. Allah ka tsare mana imanin. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, mai tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa idza taqal muslimani bi sayfihima, idan musulmai guda biyu suka haɗu da takubba suna yaƙi suna faɗa tsakaninsu, nan ana nufin faɗa na ƙabilanci, faɗa na asabiyanci, faɗa na babu gairi babu dalili, haka kurin 'yan sara suka, masu shara, 'yan daba, wannan ya zara makami, wannan ya zara makami, si ta faɗa, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan. To manzo Allah ya ce barka ji hukuncin su, fal qatilu wal maqtulu fin nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe dukan su ƴan wuta ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fal qatilu wal maqtulu fin nar, qila ya rasulullah hadha al qatilu fama bala al maqtul. Aka ce ya rasulullah wannan ai shi yayi kisa, to wanda ya kashe shi ya za a ce shi ma dan wuta ne, ko ba haka ba? Ai kashe shi akai, to ya za a ce wannan dan wuta ne kuma shi ma wannan dan wuta ne? Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace li'annahu kana harisan ala qatl sahibihi, domin shi ma da ya samu dama zai kashe dan uwansa ne, ko ba haka bane? Inda ya samu dama yanda ya kashe shin nan da shi zai fara kashewa, saboda innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Niyyar su ɗaya ne, ya zo ne da niyyar kashe shi, ma ya to da niyyar kashe shi. Allah ka tsare mana imanin. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tarji'u ba'di kuffaran. Manzo Allah ya gargada al'ummarsa, ya gargadi sahabbansa, yace kada ku dawo a bayana ku kasance kafirai. Yadribu ba'dukum riqabi ba'd, sashin ku yana sare wuyayen sashi, kamar yadda muke a yau. Fulani da Hausa ba zaman lafiya, an kawo wata musiba tsakanin kabilan Fulani da Hausa. Duk inda ba Fulatani ya ga Bahaushe kawai gani yake ya ga abokin adawa, ya ga yanda ka san zaki ya ga akuya, haka zai kama shi yayi mai kisa na wulakanci. Haka shi ma Bahaushe in ya ga dan uwansa Fulani haka yana ganin kamar ya ga wani zaki, kamar ya ga wata akuya, kawai zai dauki wuka yayi mai yanka irin yankan rago. Wallahi wannan musiban da muke ciki sai mun dage da addu'a. Okay. So I get sick.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله يا على الصلاة يا على الصلاة يا علي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من المؤسسة والمستشفى والمدام والمدرسين lallai tabbas hakika wannan ƙasa tamu tana cikin wani hali da ya zama wajibin kowane musulmi wallahi ya dage da addu'a. Zubar da jini ya zamanto wata irin al'ada, ya zamanto laifi ko wani abu wanda ya zamanto hukuma ko wasu daga cikin 'yan siyasa ma suna amfani da shi wurin siyasarsu. Ku duba yanda aka salwantar da ran sarki na yanka, sarkin gobe, bawan Allah, dattijo, mutumin kirki, kowa ya ba shi shaida. Dattijo ɗan shekara 70 da wani abu, haka wannan samari suka ja shi dajin Allah, suka ci mutuncinsa, suka salwantar da rayuwarsa, suka sa aka yi masa bidiyo. Sarki na yanka fa yana ba da haƙuri, yana wasu maganganun da duk wanda ya ji sai ya tausaya. Ƙarshe ka suka kashe wannan bawan Allah. Haka za a sa a ɗauka mutum, a shigar da shi daji, a cire mai takalmi, wata sa'in ma a yi wannan babban zunubi luwaɗi da shi. Haka za a kama mata a yi zina da su. Ku duba abin da ya faru kwanan nan. Wani la'anannen Allah, tsinanne Allah ya tsine mai albarka. Yasa wata mata ta kwanta ana mai bidiyo yana zina da ita. Wannan matan tana cewa dan Allah ka yi haƙuri. In ma zinan za ka yi da ni a daina mun bidiyo. A koma gefe a yi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan wani irin mutane ne. Wai dabbobi ne waɗannan mutanen ko menene? Kuma haka a ce wai za a yi shi yasa duk wanda yake maganan sulhu wallahi yanzu tsakani da Allah kamar yana yaudaran kanshi. Wannan mutanen ba wani sulhu da za wai ku je jihar Katsina ku gani. Kwanakin baya a Jikamshi haka suka turo shanunsu a siyar da su. ‘Yan kasuwa kowa ya ga san da ta yi darajar 900 sai a ce a kawo 300. Wa zai siya? An san sata ne. Aka ki siyan wannan an fa yi sulhu. Aka koma da shanun wai saboda sun ji haushi ya za su kawo kaya kasuwa kaɗo ya ki siyan wannan kayan. Haka suka biyo dare suka dinga yanka mutane yankan rago. Sai da suka shafa wurin awa 2 a Jikamshi suna wannan kisan rashin mutunci. A jihar da akwai gwamna, akwai sarki,
akwai commissioner, akwai chairman na local government, akwai 'yan majalisu. Me yasa ba za mu haɗa kai ba, sanatocinmu da 'yan majalisunmu ku haɗa kai, ku ce ba za ku sake zama a majalisa ba in dai ba kawo ƙarshen wannan tsaron ba. Kuma ma, ai addinin musulunci bai yadda musulmi wani ƙato la'ananne ya zo ya dinga salwatar da ran bayin Allah ba. Wallahi musulmi bai san wannan kaskancin ba. Ina muka koyo wannan ne? Kakanninmu, mu duba tarihi baya, kakanninmu ba ma sahabban manzon Allah ba. Ina ayoyin ne za su fara aiki ne? Ya ayyuhal mu'minun harrid, ya ayyuhal rasul harrid alal mu'minin. Yau za su fara aiki ne. Sai yaushe ne za mu tashi mu kare ran bayin Allah, mu kare jininmu, mu kare kanmu. Ya kamata mu tashi tsaye don mu kawo ƙarshen wannan musiba. Wallahi ba daidai bane a ce mutum 100 ko 50 su zo su kore mutum 1000, su kore mutum 1000, mutum 1000 fa. Yau ko dabba ce kana korata, ai wata rana duk sun da ta yi tutsu, wallahi ba za ka ji da daɗi ba. Balle ɗan adam, balle musulmi, mu zauna kaman awaki, ana kashe mu. Ɗan ta'adda yana da daman da zai shiga TikTok yayi live chat, ana kallon sa fa yana bidiyo. Yanzu haka tuhuman da ake ma gwamnatin jihar Katsina, ta ɗawainiyan 'yan ta'adda shahararru mutum 100 ta biya musu aikin haji. Gwamnati kuna ɗaukan 'yan ta'adda kuna tura su aikin haji? Wata irin ƙasa ce wannan? Wata irin ƙasa ce wannan? Haka za mu zauna? Akwai wani abu da nake ji mana tsoro. Kun ga yaran nan da ake kashewa na mai da su marayu? Matan nan da ake kashe mazajensu ana mai da su zaurawa ƙarfi da yaji? Wallahi ina ji mana tsoron lokacin da yaran nan za su taso su ce za su yi ramakon gayya. Domin Allah ya faɗa mana, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wattaqu fitnatan